ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da warhaka. Sani mu sake saduwa a daidai wannan lokacin. A jiya ne aka samu labari da dimi sa. Wata kotun addinin Musulunci da ke jihar Kano ta yanke hukuncin kisa kan wani tsoho mai shekara 70 da aka samu da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe. Wannan dai ba shine karo na farko da aka samu da irin wannan laifuka ba. Akan samu samari da kuma tsofaffi da aikata irin wannan munanan laifuka. A cikin wannan sabuwar shekarar da muke ciki ne abin ya fita azzara, inda ana zargin cewa wasu suna amfani da wannan hanyar ne domin yin asiri, wasu kuma suna yi ne domin son zuciya. Duba da cewa abin yayi muni matuƙa, domin akan samu cewa wani lokacin aika-aika a cikin gida ake yin ta, ma'ana waye nemi kanwarsa ta hanyar yin fyaɗe. Bayan da aka ga abin yayi muni sosai, shugabannin ƙasa sun zauna sun tattauna game da yadda za a bullowa abin. Daga ƙarshe dai aka yanke shawarar kisa ga duk wanda aka kama da irin wannan laifin. To sai dai ba a nan kiza ke saka ba, domin kuma mutane suna ganin ko an yanke wa wanda ya yi laifin hukuncin kisa ba a zantar da hukuncin kamar ce kotu take sanarwa. Tsohuwar shahararriyar jaruma Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, ta yi magana akan hukuncin da aka yanke wa wannan tsoho. Baya ga BBC Hausa da suka wallafa wannan labari na cewa an yanke wa wani tsoho hukuncin kisa ta hanyar rataya, sanadiyar kama shi da laifin yi wa 'yar shekara 12 fyaɗe. Saratu Gidado Daso ta ce, to kinta dai a nuna mana a fili, yace kowa zai gani ya shaida kuma ya zama izina ga 'yan baya. Wannan magana ta dai tana da alaka da cewa suna buƙatar a nuna yace aka kashe shi tsohon, ba wai sanarwar labarin ba. Mutane da dama sun yi magana akan wannan abin bayan da suka ga jarumar Saratu Gidado Daso ta yi magana akai. Official Abdul ya ce, saura kuma mu ji wani almajirin Yahudawan ya zo yi ne mana kabali da ba'adi. Nur Hashim ya ce, masha Allah, kira ga Ganduje ya gaggauta sa hannu domin aiwatar da wannan hukuncin. Social Ustaz ya ce, Najeriya kasan mu ta gado. Nan da wani 'yan kwanaki zamu ji labarin tsohon nan zai yi wuf da wata ishilar. Ma'ana tsohon da aka yanke hukuncin kisa zai ƙara aure. Mun gode da sauraro wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like din wannan bidiyon. Mun gode.